mata sarrufina, na tai nema da rana da daddare na yi bacci abuna. Allahumma mallakina mai tacen mashigar jikina, kai ne ka ginan jikina, abinci ruwa dare da rana, dare ka ajam na kwana, rana na yi shugulan gabana, duk inda na sa gabana da bautar ka zan sirke jikina. Allahumma salli ala habibika nuril ainayya, adada ma ilmuka salatan daimatan ala nabiyya wa ala alihi nabiyya wa sahabatin nabiyya. To anan zan kwance kaya na baje haja gun ikiwana. Da rana da aikin da ke hara kwana, dan na gane a kaina akwai babban aiki gabana. Ina farka kwana zan nemi karya buna, domin karfin jikina na fita nema dan sarfina. Gurin nema in mun fita za mu nema, haramu da halaka duka kar mu manta. Mu nema halaka mu bar harama, dukiyar wani kar mu kwanta. Da sallah kar mu manta, dan Allah mi fahimta. Mu dage kai da fata, mu nemi halaka mu guji wa kuna. Wata in ya fito to dare ya zo kowa ya huta, mu dan huta kaɗan asalisi na dare mu gusa da bauta. Na wanke idaniyata, alwala in kun fahimta, na gaida mamallakina da tsayo